Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna tare da Duniyar Shahara TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamun ƙarara domin samar muku da ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau dai muna farin cikin sanar da ku sabon shiri da za a fara mai suna Mati da Lado a birni. A baya dai kowa ya san yadda suka taka rawar gani a cikin wani ƙauye. Kowa dai ya san yadda Mati da Lado suka shuka siyasa ƙauye suka yi ta yin abin da suka ga dama a cikin ƙauye wa'anda suka je musu a matsayinsu na malamai. To, koya abin zai kasance? Duniyar Shahara tana farin cikin sanar da ku wannan sabon shiri da za a fara. Mati da Lado dai kowa ya san bayan da suka iya sun fito ƙauyen siyasa bayan da suka iya suka yi ƙaura suka fita daga cikin nasu ƙauyen. Ku kasance da mu a cikin wannan tashar. Shi ne zai ba ku damar samun wannan shirin da zarar mun ɗora. Mai suna Mati da Lado a birni. Wannan shirin ya zai kasance? A wancan da ya baya kowa ya ga yadda suka taka rawar gani a Mati da Lado, yau kuma gashi nan akwai abin al'ajabi, abin dariya rami da abin da zai sa kowa da kowa farin ciki. Ku kasance da mu a Duniyar Shahara TV. don Allah kar ku manta dai ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamun ƙararra shine zai ba ku damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada dai ku manta da sunan tashar da za ta sada ku da Mati da Lado a birni. Tashar da ita ce mai suna Duniyar Shahara TV. Ku kasance da mu.